alaikum. Me sunan malamin? Sunana Abdulrashid. To Malam Abdulrashid. Ina da wata yar tambaya. Tsakanin maza da mata. Don wasu waye suka fi yaudara. Ita da kina mace. Dole zan gaya miki mata kun fi yaudara. To kamar me ne misali? Yawwa. Ai ita mace gaba ɗayan ta mai kika duba fasalinta kawai mai yaudara ce. Saboda ita mace ita take da abin da za ta yaudara. Namiji ina ya ga wani abin yaudara. Me yake da shi da zai yaudara? Sai fa yayi kwalliya zai yaudara. Amma mace ko hijabi ta sa niqab karfa fuskanta ba a gani. In dai shef din jikin ta zai fito sai ta yaudara mutum ya bi ta jere da me yasa ki yana cewa kula ta bi dan kwali. Ai saboda wannan yanayin da Allah ya muku ne ku da mata Allah ya ku ne haka ya ku mai yaudara. Inda ka ga mace mai yaudariya ce. Da haka in ji tana cika baki tana cewa wai namiji ya yaudara ta yaudara ƙarya take yi. Ba yanda za a yi namiji ya yaudara mace. Saboda me yake da shi ma ko kuɗi kake da shi mace ta bi ka saboda ita kake kalla ka in taɓa ganin mace ta kalli namiji ta bi mata maza su suke bin mata da haka mace ta fi namiji yaudara. No. Tsakanin wai maza da mata su waye suka fi yaudara. Gaskiya maza sun fi yaudara saboda yanzu namiji zai so ya miki miya nuna miki shi dan gidan dan gwanta ne ko shi dan gidan wani dan majalisa ne sai kuna tare sai tafiya ta yi tafiya ki zo ki tabbatar da cewa shine dan gidan malam Hudu mai itace ko kuma malam Tanko mai karatu. Oh no. Wai tsakanin maza da mata su waye suka fi yaudara ne? Gaskiya mata ne suka fi yaudara. Ko menene dalilin ka? Saboda za ka sa son su a zuciyar su ya kan tara ma ya yaudara. Ne hujja? Saboda za ka ba su gaba ɗaya soyayya da su kuma daga bayan su sa ma hawan jini. No. Kake tare da kai amma yau za ka ganta da wannan gobe za ka ganta da wannan gobe za ka ganta da wannan bayan haka yau mace za ku haɗu da ita amma idan Allah ya sa iyayenta ba masu hali ba ne wannan mace ta haɗu da ita za ta dauke kai ka gidan makwabta ko gidan yayanka zai ta nuna ma nan shine gidan sai tafiya ta yi tafiya za ka tabbatar da cewa wani kila ma yau wancan gidan. No. Fulani ZTV.